ya san mission din mu akan mu kore ta ne daga gidan nan ko an Shamsiya will take over. Dole ma ai kamar wani ko ai ku din ne za mu overthrowing din gwamnatin ta kin ga in yaso sai mu kafa taki. wato dai Abba Galadima shi da kasar da ake so a mulka kenan. Waɗannan yaran ka ne? Waɗannan da kake gani abokai na ne ba yaran na bane. Su dan babu guri please. Ai ina ga duk abin da zaka faɗa zaka yi faɗa a gaban su kaka da mu baka da matsala. Sai hakuri dai su ba mu kai ma da zaka taimaka ka ba su yin gaskata su. Kaga Alashi duk abin da zaka faɗa ka faɗa a gaban dan mu ba za mu bar nan ba. Muka san me a cikin jakar ko me kake so ya tashi shugaba ba inda za mu ci. Babbar damuwa ta shine yadda na ga yadda suke so su wulakanta Aliyu. Da yawancin kukan da ne yayin shi ne duk saboda shi idan na kalle shi kusa da ni ana ƙararsa kuma duk saboda ni. Da na san haka za ta kasance da ban je wajen ba. Wallahi ba kowa zai iya tsallake wannan tarkon da ma gaba masa ba. To shikenan. Na ɗauka cewa daga Jamila sai Zainab su kaɗai nake fama da su yanzu gashi an ƙaro wata. Wai tsaya ma tambaye ka Abba, wai ni sadaka aka baka ne ko kuma a matsayin ku yanga na zo gidan nan ko kuma a matsayin mata aure Abba? Yin wani magaganin please ki shiru ba su da amfani. Dan Allah please calm down. Wai aure ko bakin ciki wannan wani irin aure ne? A ce gida ba iyaye na ba su da mutunci, ƴan uwana ba su da mutunci, abokan arziki ba su da mutunci. Duk saboda wai ina auren ka? Haba! Soyayya! Sassauci Islamic Medicine. Sassauci Islamic Medicine mun ƙara inganta muku magungunan mu fiye da da. Ina masu fama da matsalar masturbation wato istimna'i wasa da al'aura don biya wa kai bukata. Albishirinku mun inganta muku magunguna kankancewar gaba, saurin inzali, tarfarin ruwa, ya matsewar fata. Istimna'i idan yayi karfi a jikin dan adam yakan hana shi aihuwa. To karshen wahalar ku ta zo bi iznillah. Akwai maganin sa ingantacce muna hadawa a cibiyar mu ta Sassauci. Muna bada maganin sa ana amfani da shi tsawon sati 2 zuwa 3 abu da matsala gaba daya bi iznillah. Wani sama ba a bar ku a baya ba, shi ma muna da ingantaccen magani a Sassauci Islamic Medicine. Sa'annan muna da ingantaccen magani na sanyi. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'annan muna da ofis a kasar Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma kasar Benin. Idan kana so ka tabbatar da ingancin magungunan mu to ka shiga shafukan mu da suke TikTok, Instagram ko Facebook. A nan ne zaka ji yadda al'umma suke godiya da son barka. Gargadi ga kwastomomin mu, bamu da ofis a kasan Benin sai saman Benin. Sa'annan muna tura sakon maganin mu a ko ina kake a fadin duniya. Masha Allah mun gode sosai. Islamic Medicine.